wacce za ta kai ki. Tarin dukiyar ki Allah shine ya baki. Kyan halin ki haka shi ke sa ayyabanki. Har gasa ake idan an ga adan jikinki. Taka lafiya mu je dai mazayar amana. Kyakkyawar macen da ba ma shayin nuna. Ke ce ta mu dan zama ba kya sahiyana. Na gaishe kina kuma fata na ki ji ni. Ko me ke kasa ni zan in har kin yi nuni. Dan fata na ko da yaushe ki ta ka tsani. Babu maza gabanki kuma ba mata gabanki. A hakan za a ganki dole haka za a barki. Sanni Jamila mai kyawun halin da ba ta kin kowa. Ni na shaida kuma na lura rabbi shi yayi miki baiwa. Nayi miki gaisuwa. Sanni Jamila mai halin alfa
kariya da kai da iyalanka. Na san addu'a ta Allah ya amsa. Gaba kin yo gaba babu kamar ki, Jamila Ibrahim na dara gaishe ki, me kyan zuciya ne alkhairi. Daga matsayin da za a kai ai sanadin ki ne, sannu uwar kwarai ina wata tamkar ki ne. Mama gun Jamila baitin nan naki ne, ai Hajiya Salamatu na gaishe ki ne. Ki mana addu'a ki farta ta bayyane, in har kin yo ta za mu ga alkhairi. Gaba kin yo gaba babu kamar ki, Jamila Ibrahim na dara gaishe ki, me kyan zuciya ne alkhairi. Gun dangin ki Hajiya zan yo gaisuwa, Abdul Qadir na dare na sa dan uwa, Abdul Nasir na dare na yo gaisuwa, ga Abdul Rahim ma na yo gaisuwa, Fadil Ibrahim na dare na gaisuwa, Abdul Aziz na dare ma na yo gaisuwa, Mamman na saka da kai na yo gaisuwa, na sanyo Sa'id na dare na gaisuwa, Basira na dare na sanya na yo gaisuwa, Malika na dare na sanya na yo gaisuwa, Maryama na dare ma na yo gaisuwa, na sanyo Hassana na dare na gaisuwa, na sanyo Husain na dare na gaisuwa, Aishatu na saka da ke ba na mantuwa, Abdallah na sa da kai babban mai gida, na gaishe ka na kuma na yo gaisuwa, Alhaji Adam Hamidu na yo gaisuwa, Hajiya Fatima na sa na yo gaisuwa, yanzu kan nan ka haida yayyo su na sa, mama na gaida ke a waƙar ba mantuwa, na sanyo Muhammadu na yo gaisuwa, Yusuf na saka da